Kin yi ba? Na'am. Gaskiya ina son ki ba. Ko na gode. Kuma duk duniya ba wanda zai hana ni aure ki insha Allah. To kaga wannan shine dalilin da isa duk wanda ya zo neman aure na ba na auren shi. Allah? Kar ki samu damuwa insha Allah. Ba matsala. Zan yi kokari ko da wannan karamar sana'a ta da yake gani. Zan yi kokari insha Allah daga albarkacin haka ma sai daga ta kara. To bari zo in tsaya. Antina ce. Antin mu ce? Eh. Daga wanki take? Ya karfa wata ya zai. Oke. Ba komai. Wannan abun mai wucewa ne. Insha Allah kar ku damu. Komai zai wuce. Ba matsala. Shiga gida. Sai na shigo. To sai an jima. Na gode. Shiga gida. Ina jin ki ya koyi da shi. Saurayina da ya zo ran nan. Ya ce mu ci gaba da zama a nan gida sai biya mana kuɗin gida. Dan Allah. Wallahi. Ai alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Rabona da in yi farin ciki tun kafin rasuwar ummana. Sakko kanwata kusa da ni. Ki yi masa godiya. In ya zo insha Allah ni ma zan fito mai godiya. Mun gode Allah ya saka da alkhairi.